Yau gani gare ku da labarin soyayyarmu da Zainab a cikin rabin mamaki farkonsa zuwa ƙarshe kaf ga hawaye ya ke ɗauke ko yaushe ina jike shargab don samun cika ta fahimta ta zai fi kyau kuma tsodab na sha fama da talauci yunwa ta yo mini jimi ba kuɗi ba wiki har ma zuciyata ta rasa kaimi Allah ya haɗa ni da Zainab ta cire ni a wannan rami domin zurfin soyayya ta zamo mai yi mini komi ta zabi mu yo soyayya a cikin wahala ko daɗi da kuminta nake jin kaho a gari na zamo mai kauɗi ko da wani ya zage ni ita ce mai bi mini kadi na buƙaci na fara sana'a ita ce ta zuba mini kuɗi sai ta ce min kama sana'a nema na tare da samu zan so ka tsaya da kafarka kafin maganar aurenmu hakanan ita ce ke dafa mini har na yi babban kamo ɗaukaka ta zo ta sannu daraja da kuɗi na samu kasuwanci ya bunƙasa suna na yin tashi koma me zan yi wa Zainab da wuya in zai wuta fanshe akasin haka sai na zamanto hakurin da ya datse harshe yan mata suka ruɗe ni na guje Zainab ba tushe Zainab a gida ta zauna da tsumayin ranar aure ta samu masoya sun zo domin ni duk ta kore har ta je ta ga gidana zaton ta kamar ta tare ta tsara wajajen komai har gun kwanan mu ta ware a kafafen sada zumunta ba zato kuma ba tsammani ta ga katin gaitar aure na ni ne ba kaulani nan take ta fadi a zauce tabbas ta kamu da rauni ni na yi rashin adalci komai na biɗa ta bani tamkar wasa ka kai ta asibiti a wannan hali bayan auna jikinta ka ce mana ta yi usuli ma'ana rai ya yi halinsa an shaida ba ishkali mutuwar nan ta dame ni ne sanadi da dalili yau gani